akan me ake executing din shi Python syntax a cikin shi wannan ɗinmu ta Python. Kamar yanzu da abin da za a Python idan ana so a output din shi to ana amfani da wannan kalmar ne na print, kamar yadda muka saka gashi nan mai riga ka da samu na. Idan muka sa misali kullum mana fara Python da za a ce mai printing wannan abin ne hello world. To idan ana so a yi running shine za mu danna wannan arrow haka. Idan muka danna shi gashi, idan muka zo kasan nan za mu ga ya yi running din shi, gashi ya nuna mana mai muka printing din. To wannan shine yadda ake executing din Python. Duk abin da kake so kaga output din shi to zaka saka print din nan ne. Bayan ka sa print sai ka saka wannan column guda biyu kamar quotation mark kenan, guda biyu ko guda ɗaya, ko wanda ka saka zai yi. Duk wanda ka saka zai, kamar yanzu na sa guda biyu. Misali na ce my name is Kabir. To gashi za mu ga ya riga ya yi, muka yi sai mai running din shi. To dan kai running a nan kernel din zai fito da shi, haka ga da abin da kai running zai fito a nan. So abu na gaba kawai shine ya ake yin saving. Idan ka zo yin saving za ka danna nan gashi inda za ka ga alamar wajen saving nan ya ce save this file. Kamar yadda muka kalla nan bai ba mu sunan wannan program ba, ya ce untitled.py. So idan mun zo mun yi saving za mu saka save. So sai ka zaɓi folder da kake so ka yi saving. Misali idan na zo desktop dina, so zan iya mai folder da za mu ringa yi. Misali zan iya cewa folder na farko gashi nan, ko in ce koyon Python. Kamar nan da na zo sai in zaɓi sunan abin da nake so na bashi, da ce ranar farko. So kullum zan zaɓi save as, zan zaɓi Python files. To shi kenan idan na yi haka, idan na yi saving ya riga ya saving din wannan. To nan gaba za mu kalla abubuwan da ya shafi ake rubutun shi Python, abin da ya shafi indentation insha Allah.